IS. Okay. Maza. IS Piano Production. Maza mu fitarin sagabi. Katilul fajira baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza mu fitarin sagabi. Katilul fajira baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza mu fitarin sagabi. Madakin maza baban isa kau da su ba zai gagara ba. Abin abu ga ku buga ba batun rago zan muku ba. Me abin a faɗa an ce mun baya faɗa ba zan daddara ba. Yau da sabon zance na zo ina masu ji ku saurari gaba. Babban mutum jinin manya basara ke kaɗai na zo gane ba. Na abi ubaidin sagabi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Ya yi lawuka di salati adadin abin da kai ya ahadi. Sai a sa'alil baiti daga imam ala har zuwa kan madi. Sani ba da mayazil jalali domin da ita ke mun madadi maulati sai da zainab mai kaunar kusan ba zai halaka ba. Kai gafara maza zan watan bari dan abu ubaidu sakafi. Muku tari masu gonar imani za mu dau bayani mu tafi. Ina ziyarci makwancin sakufa ne kaji masu babban kashafi. Gwarzo cikin gwarazan da rabbana bai bari a raina musu ba. Za mu fitare sagabi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Ga ɗan kaɗan a aikinsa wanda bai san da shi ba saurari kaji. Bayan an yayyanka iyalan annaba a Karbala kan suka ji. Mukutar yana firizin aka yi hakan ya ni mauta ranar daji. Ya ce da Allah fito da ni in ɗaukar saba don bar musu ba. Kai mukutar ya fito a firizin to yan bakin gida ya aka yi. Ya buko ina ya leƙa ya samu duk wanda da hannu ne aka yi. Duk wanda da shi aka tare 'ya'yan annabi sai da ya jefa shi layi. Ya kada 'yan maza da yawa ku je ni ba zan ki furta muku ba. Maza muku tarin sakafi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Ubaidu dan ziyar mukutar ne yayi ajalinsa shegen ya rasu. Umar dan sa'adu la'anan ne mukutar ya kashe shege ya kasu. Shimur da ya yanke kan al'usaini jama'a ku zo mu dan daudar su. Mukutar ne ya tsinke kai shege ya ba za na gode mashi ba. Mukutar sagabi. Nan ne wanda ya kashe Abdullahi Rabi, wanda yake rayuwa a daji shi ya san dukkanin hikiri. Mukutar ya bi shi jejin ya kashe ya haɗa masa gazamun wa'adi ya yanke kan sinan ne Allah bai bar shi kuna minti uku. Maza mukutarin sakafi. Katilul fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Tuna da sinanu dan Anas makashin alhusaini ya gaji tsiya. Kun san shi to ku bibi lamarin shi kun mukutar ya tsotsoya. An yanke kanshi an wuce babu dan
shegiya jinin masu riya wallahi mun fitar a sakafi bai bar su ko guda ya gudu ba. Kun gane wa ya ɗauko kan Maulana Hussein na harshen harbi. Shi ne kuli wanda ya je don neman kuɗi da kan gashi take. Mukutari ne ya karar da rayuwar kuli lamarin babu sake ya ɗan abi ubaidin sakafi a fitar gaban game cin maka ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Duk wanda ke da hannu a yanka ɗan annabin muka mai ajali. Duk wanda ma ya tuba ka ce musu ba ka biɗa su kyale kawai. Kowansu ka ga bayan shi ɗan kwarai kai ka sa masoya shagali ba dan da kai bada ba a gane da akwai ɗan amutin annabu ba. Ɗan ku tarin zagali. Sarkin mu ɗan mayakan asali mukutar abin nufin masu faɗa. Kasan su sun sani kasan su kafi su masu bawo da gyada. Wallahi tun da aka yi ka har a yau ba kamar ka kai har abada ka wanke zuciyar da take kunci sai biyu ban fasu ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Alƙara lafiyar ruhi rama yayi ta baka tarin kashe fi. Ban san abun da zan na biya ka ba ya ɗan abiyu bai din sakafi. Dama na ganka yau kuma ka ce da ni uzuri taho nan mu tafi wallahi da abun nema na ya samu dan ba zan hallaka ba dan abiyu bai din sakafi. Ba a karo da kai a ji daɗi mai duldul mai katon takwabi. Mai da kara da tsuntsaye kashe fajiransu kai ne sababi. Ita garkace a bar nunawa sukiya nufarisi kai suka bi ɗan malikul ashtar ya bi kawaye ba zai amince maka ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara. Ina mai karo ya zo ka ragowa zai daga idan bai mutu ba. Ban san da wanda ya yi gaba da mukutari bai hallaka ba. Tambayi mutan gari sham da kufa kai bari ba zan takaice maka ba. Uwarsa ce ta tarwatsa munafukan yanzu ba su faɗa an musu ba. Ya kyautu in ta ma baitoci namijin maza dirarre madaki. Ya mai da hannaman man sara ka yanci ko su so ko ba su yi. Ka yi wa rabana aikin da yake so ubangida na madaki ka doki fajirai bari in saka aya ba zan ki kara maka ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba. Maza maza mukutarin sakafi katilil fajara baban isa kau da su ba zai gagara ba.